To wallahi idan Asma'u ta saba ta taka kowa, to wallahi a kaina ba za ta yi nasara ba. Ke ku ci wannan. Wallahi tallahi ban dauka ba. Ki kawo kudin nan ki fito da su daga mu sai ki Get out! Dama haka mutuwar miji take da tunan asiri? Dama haka mutuwar miji take da tagayyarar da ƴaƴanka? Wardiya mai nawa mutane ne kowa ya sani. Ya kamata a ce duk wani bakin ciki a rayuwa ki kaga da kin saba da shi. Babu wanda ya isa raban da su ilham. Tun kafin in san ki nake tare da mahaifinsu. Dade. Wallahi ba ku ba ki ga ɗakina ba. Mun ki tunanin ki ke wani ta gaji. Waye ku me na biki? Munafiki azalimi matuci. Wato matar yayinka da ya rasu ita kake so ka aura ka bar ni, to wallahi ba ka isa ba, kai ƙarya wallahi. Ina kuɗi na dan ina kashe ka ko da hannu ko da icce ko da tohin alaci ne, kai ina ma baki wallahi. Baki na nawa kuma? Zubaida. Allah Zubaida ku. Mun bata nan ai wata tana nan Lami. Lafiya kike min wannan kira? Zubaida ki fito min da mijina. Mijin naki ma sai ya bar ki gaba ɗaya nan da wani lokaci kaɗan. Ai ya kike yi? Duk ta cancin ki na ki. Ka ji kunya mu da ka ji kunya. Ka zo ku kwana a waje matar abokinka. Wani daɗin zama kika ji da ita Asma'u? Ke da Allah rufe mu baki, da ke nike magana? A cake kike wallahi. Ni kake cewa ina shaye shaye? Ni ba za a cuce ni a sanin aure tsohuwa ba, kuma ba zawara. Me ya faru gidan ga ka a dabbobi sun yi wasa? Ga dabba nan da ka aje karima? Eh, eh, kwatan abinci! Bada su ba! Ai, ba ba duwa isan nan ba na kuma da jini abin da na ta ji ba! Ya yi abin da wasu ya kawo mutu ba! Menene? Menene? Na aje kuɗina a cikin Ghana mazu. Na dawo yanzu na duba ban gani ba, to na ɗauka ki abin da zai yi. Ai, ba ni wayata. Kawo ma dalla, dalla! Wannan abincin da ka ci ban yafe ba, Allah ya isa. Dan taka ki anan wallahi. Kai din banza, wallahi in ka dake ni ka san wa ka dake. Haba ka tafi saka da kai. Saka ni ka bi. Abagi tun da kika shigo nan office din wallahi ba gunda zaki ji.